Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, a faɗin Allah ta'ala madaukakin sarki, duka mai aikata wani laifi kafin ya mutu, Ubangiji ka bashi ikon tuba. Komai daɗin laifin nan da yake ji, Allah ka kawo sanadiyan da zai rabu da wannan laifi cikin salin halin ya mutu a yanda Allah yake so. To, za mu fara wannan karatu namu wanda muka ɗauko shi mun kai ƙasa, amma da yake harufan suna da yawa, ya zama mun yi su mabambanta juna, kowanne mun rarrage. To shi da abin da ka san kafi jin tsoro a duniya, idan Allah ya ga dama, wannan abin kuma sai ya mayan ma da shi shine ranai na harufa akan addu'a, mafita dangane da abin da ya shafi addu'a. To muna faɗa muku abin da kowa fi jin tsoro shine talauci. Kamar yadda a ciwo akwai ciwo ya fi kala dubu, amma mutane sun fi tsoron kanjamau. To shi kanjamau din nan babban matsalarsa da yake busar da mutum ya lalasa. To ai yanzu talaucin da ake ciki ma ya fi kanjamau din. Ba kwara ma mai kanjamau ba, shi dama ya san larura ce yanzu. Kawai za ka bar mutum bayan wata uku in ka koma ka ganshi, wallahi sai ka ɗauka jinin shi aka zuƙi. Ka ga mutum ya koma yana ƙararraman murya saboda bala'i. Wannan bala'i da manyan ƙasa suka saka mu a ciki, Allah ka fitar da mu. Allah ka yi dalilin da kowa zai samu rahamarka ta duniya da ta lahira. Wannan misali da muke muku, abin da duk ka fi jin tsoron shi, Allah zai iya kawowa, kuma shine mafi sauƙi a cikin lamarinka. Yanzu da Allah zai ga dama, sai likitoci su dawo su gano cewa ai masu neman rage ƙiba da an yi wa mutum sirinji ɗaya na mai ciwon kanjamau aka samai, to kuma zai dinga rage kiba, kuma ciwon ba zai kama shi ba. Kaga sai an nemi masu ciwon kanjamau a rasa. To duk wanda aka mai allura daya a batta za a baka miliyan daya, shi ko mai kiba ya samu sauki a batta ma na talakawa 200,000. Ya kake gani? Sai an nemi masu ciwon ma an rasa. To saboda haka wannan misali za mu ɗauko shi akan talauci. Akwai mutane masu suna da yawa. Akwai Maryam, harafinmu na farko nari ne. Akwai Farida, sunanta na farko ɗaba'inta nari ne. Akwai Shamsiya, akwai Shamsu, akwai Shafa'atu, akwai Shamawilu, to duka dai farkon sunansu nari ne. To sannan kuma akwai irin su Zahiru, wannan ya fi fitowa a fannin sunayen Allah. To kamar yadda muka gaya muku, kowanne harafi akwai yanda yake ɗaukar sunan Allah. Kuma abubuwan mun gaya muku da yawa, za mu zo kan adadin da mun fitar da sunan mutum, kuma za mu ga a sunayen Allah da wanne ya kamata ya dinga roƙon Allah domin ya samu mafita. Mu damuwanmu Allah ya yi wa kowa rahama, kowa ya zama zai iya taimakon ‘yan uwan shi da matan shi da ‘ya'yan shi, kowa yana samu dai wannan mugun matsatsi da aka shiga, abin da za a ci. In ka samo na safe kana tunanin na dare, in ka samo na dare kana tunanin na rana. Gashi nan dai rayuwar kowa ya zama ya ji alulwulida na shi ba. To saboda haka wannan masu harurrufa da suka ɗauko tun daga kan 1, 2, 3, 4, to nari ne fa ga baki ɗayansu. Saboda haka ina wanda tsanani ya dama, musamman waɗanda sunansu ya fara da waɗannan harurrufa. Amma ka gane, ba a nan kuma wannan mazhaban ba sai ya kasance kai in ka buge sunanka ya zama nari ba ne. A nan kuma ana nema ne da mai sunanka ya fara. Idan har ya zama sunanka ya fara da ɗaba'in nari, to ko da a ce wata ɗabi'a ta rinjaya in an buge sunan, to wannan a wannan mazhaban ana tafiya ne akan ɗaba'i na farkon mutum, wanne tauraro wanne harafi ne ya fara ɗauko maganan sunan mutum. Kamar yadda muka yi misali da irin su Shamsu, irin su Farida, irin su Shamsiya, gashi nan dai gabaki ɗaya. To saboda haka wannan na farko mai wannan suna, sai ya kake so, kana son Allah ya taimake ka ko Allah ya taimake ki. Akwai irin su Muhammadu, akwai irin su Maryam, akwai irin su Sulaimanu, duk dai ya ɗaɗɗauko mimun ɗin, amma an fi son dai inda so samu ne wanda ya zo a farko. To sai ya zama kana cikin wani bala'i wanda musifan nan ta kai ta kawo, kana tunanin yaya Allah zai raba ka da ita. Akwai bashi, akwai ƙuncin rayuwa, ka je gurin bareman baka samu ba, ka dawo gida ka cire yaranka na kuka, dare yayi ka kwanta ba naira 200 aljihunka ga yaranka na kuka.
akwai musifu iri-iri na wannan ƙarni da muka shigo, wanda wasu ni na ji wanda yake fatan da Allah zai sa ya mutu a rufe shi. Kai a haka ma shi ba don kai ya kwanta a rufe shi a rufe shi ba, yace shi zai kwanta duk masifar da take cikin ƙasa ya yarda ya shiga ciki. Kaga wannan musifa ce, saboda wanda ya fara jawo mana ita ba kowa bane irin tsohon mai mulkin da ya sauka a wannan ƙasa. Mun gaya wa mutane dama da biyu wannan abu, wasu ba su yarda ba. Gashi a gurin mitin shi da mutane yana farin ciki na tsadar wannan rayuwa da aka shiga, musamman kuɗin mai da aka ƙara. To dukkan ba wai shi ba, duk wanda yake farin ciki a cikin wannan musifa da bayi na Allah suka shiga, Ubangiji hanyoyin matsawa mutum ba sai lalle na rashin kuɗi ba, akwai na rashin lafiya, akwai na ƙuncin rayuwa, akwai na faɗa da abokanin juna, akwai masifu iri-iri. Allah duk mutumin da yake farin ciki da bayanka suka shiga musifa, Allah ka jarrabai da musifar da tafi talauci. Ai akwai masifu na Allah sun fi sama da ƙasa faɗi. Allah ka jefa shi cikin wata wacce zai faɗa da ya sanin da bai san me ba. Allah bayanka kana son su, mai farin ciki da faɗa cikin musifa da suke, Allah ka jefa shi a ciki. Wannan harafi duk wanda ya samu sa'a ya ɗauko ya zama farkon sunan shi harafi ne, to duk irin abin da ya dame ka a wannan lokaci, amma akan kunci ana yi domin mafita, to sai ka ɗauka wannan harafi za ka karanta alifun, wannan ɗaya ce, wannan uku ce, wannan uku ce, wannan biyar ce, ya zama 1335. Za ka karanta menene? Idan sunanka na farko ɗin nan mimun, za ka ɗauki ya majibu ne, ya mujibu ko ya majibu. Za ka ɗauke ta ne ka karanta ta adadin wannan adadi 1335. Idan kowace irin musifa ce, wannan kuma za ka ɗauki irin su sunan Allah wanda ya fara da fa. Idan ka ɗauke shi, za ka zo shi ma in sunanka ya fara da haka ne ko sunanki, shi ma za ka karanta 1335. Don me? Don Allah ya fitar da kai. Za ka yi tiriliyan ko miliyan ko a'a, amma anan iya haka ake bukata. Wannan kuma shi ma yana ɗaukar sunan Allah Shakuru, abin godiya. To shi ma idan sunanka ya fara daga kai, za ka ɗauki wannan sunan Allah ka karanta shi a niyyan bukatunka da suke damunka, a wannan adadi 1335. Idan sunanka ya fara da wannan zamula hannu, to shi ma dai still haka ne. Idan ko ya kasance gaba ɗaya baka da ko ɗaya cikin waɗannan suna, sai ya kasance kana cikin kunci, amma sunan ta kowanne akwai ta inda ya fito, kamar irin su Hafizu, irin su Sulaimanu, irin su Murjanatu, duk dai mimun ɗin ya shigo. Abin da ake so ya zama harafin da za ka fara amfani da shi nari ne, shi yana gaggawa kau da damuwa ne. Sai da in ka gama addu'an ka nemi wani abu wanda yake da zafi, kamar kosai, kamar waina, kamar dukkanin wani abu mai zafi. In Allah ya yarda, in kai wannan, Allah zai raba ka da wannan bakin ciki da kake ciki, Allah zai kama mafita insha Allah. Saboda haka karatuttukan namu suna da yawa, mun juyo domin samun mafita a gurin al'umma ta Muhammadu Rasulullahi. Da haka za mu dakata a nan, sai kuma kun ji mu da kashi na gaba insha Allah.